Kwankwasiyya amana, kwankwasiyya amana, jajircewa kan gaskiya, min yi roƙo da amana, karɓar demokaradiyya. Kwankwasiyya jar hula sa da farin kaya, ga alama gida daya ba saka bambanci. Kwankwasiyya jajircewa yi wa ƙasa aiki. Kwankwasiyya mun haɗa kai amfanin al'umma, mun yi tsari kishi kima kyakkyawar niyya. Kwankwasiyya mata maza duka matasa mu ɗauki aƙidar jar hula, kar da mu rudi da ha'inci. Kallabi ko jangala mata shi za ku sanya, kun ji alamar shigar kwankwasiyya. Babu gudu ba mata baya kan aƙida, girmama na gaba shi ne tsarinmu. Kwankwasiyya kyautata mu'amala ta siyasa. Kwankwasiyya inganta rayuwar 'ya'ya mata. Kwankwasiyya wayar da kan matasa ne aikin. Kwankwasiyya